yau dan ubangi hena mai da ita shegiya ban ga da ke ba malawal salamu alaikum ya garin kwana biyu wannan lafiya lo wallahi ina ka shiga lafiya lo na je unguwa ne ce sa ba na ganin ka ashe na je unguwa kwana na biyu da dawa to a gida kowa lafiya lafiya ne wallahi ya na ganka da mage ai wannan magen da kai gani ɗauko ta ne shan hai tunda na ɗauko ta kaka ta ba ta da lafiya kaka ba lafiya ka san mu a fulatan shi ya ka ce nyau ma'ana shuta kenan to kuma magen da shuta kullun shi take kira kaka tana nan magani an yi bata tashi ba ne shine muke zargin ko magen nan ce take kiran nyau din nan shine zan je maddi din na ɗauko ta to kai fulani in banda abinka ina ka taba ganin mage ta samu mutum ciwo wannan dai tana sawa wannan tana sawa ta sa ciwo fulani har mabarkin ta hida ne fa wannan magen fa anya ko fulani mage fa ce na gani ga ta nan magen fa magen shi amma dai wannan magen ana duka kyale ne mai ita fulani kai kaka ba umma ce ta tashi ta tashi umma kaka ta tashi umma